Yawwa, nawa muka yi da kai kudin aiki? Malam 2000 muka yi da kai kudin aiki na. To rike min wannan. Nawa me wannan? Kara da wannan. To me wannan? Kara da wannan. Me wannan haka? Kai dai ka yi lissafi nawa kenan? 100, 200, 300, 400. To. 500. To. 600. To. 700. To. 800. To Allah ya sanya alkhairi. Ka samu nasara. Wallahi ba ka isa ba malam. Wai me yasa kake haka? Ni kullun sai an zalunce ni. Mi da kai zaka ban naira 2000. Ni me zan yi da wannan kudin? Wannan kudin ina ne ka bani? Wannan kudin menene? Kwantar da hankalin. Menene wannan? Ni wallahi tallahi ba zan ansa ba. Kyautata ma nayi. Ni wallahi ba zan ansa ba. Ni ka bani kudi na malam ka ci kudin ka. Ni naira 2000 ne kudi na. Ba ka san wannan? Ni ka bani kudi na. Yanzu wannan ka san ka je kai canjin su nawa za su koma? Gashi ina gani naira 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800 kuma na san kudin ina ne wannan? Ni ka dau kudi na ka bani. Ni ka dau kudi na. Ni da Allah. Nawa zan cika ma? Ni kawai 2000 ta za ka ban wallahi. Yanzu ga 1000 kara to. Ni wallahi tallahi ni ka an shi kudin ka 200 fa ka rage. Ni wallahi ka ciko min kudi na. Kawo wannan to. Wallahi ka ciko. Ka fi san haka? To ida kawai. Yawa ko kai fa malam. Kawai za ka wani ɗau kuɗin wani guri ka bani. Ba gashi ba yanzu in je in su yi indomi da kwai ɗina in ci. Yanzu na ka san nawa ne? Ni ba na so malam ka je ka rike. Kana so ka ji nawa ne? Ni ba na so kawai ka rike kuɗin ka. Ni ba na so. Yanzu wannan ba ga yana fara'a ba. Ba na so ni na gaya ma. Ni ga kuɗi na nan kawai. Dama na samu 500. Ka samu? To ka 500 rike. Wala ba zan ansa ba. Me za ka yi wayo? In baka 500 ka bani 200 wallahi ba zan ansa ba. To ba ni naira 100. Wallahi ba zan ansa. Wallahi ba zan ansa ba. Kai hakuri. Dan girman Allah malam ka bari. Dan Allah ka bani. Amma in ka ga lissafi nake yi dan Allah ka hakuri. In ka ga yan gidanku sai sun kashe ka. Dan Allah dan Annabi ka bari. Kana da waya Android? Kana da Android? Dan Allah ne ka bani. Ka dau hoton in ka je sai ka buga lissafin. Wallahi tallahi ne bari ka je in ga maka. Ni wannan yanzu ko wannan ba zan iya bayarwa ka bani ba. Na san in na kai gurin canjin nawa ce. Ni kawai ka bani da 2000 ta da 100. Ba ka so? Ba na so. Shikenan. Me zan yi da ita? Ba matsala. Dama zakka ce Alhaji ni yayi. Kai ka jiyo kuma sai ga zakata nan 2000. Ya ware yace a baka. Ba na so wallahi. Ba ka so?